أعوذ بالله بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون صدق الله العلي العظيم. يومنا ɗauke da ci gaba da raddi zuwa ga barista Ishaq Adam Ishaq Kano, wadda duk lokacin da ya buɗe baki zai yi magana a kanmu sai ka tarar ko dai ƙarya ko dai ƙage ko dai sharri ya yi gare mu. Yau za mu danna shi ku ji gun da ya ɗauko ɗaya daga cikin aƙidojinmu ya yi magana a kai, ba tare da ya san yaya muke fassara wannan aƙida tamu ba, sai kawai ya fito ya fassara yadda ya ga dama, kamar yadda za mu danna shi ku ji shi. A shiya akwai masu aƙidar bada yanzu kaga ai zan iya karatun nan in na je na saurara sai in ga nayi kuskure, sati mai zuwa sai na gyara. Zan iya ɗaukan wani mataki yau, gobe sai na gano kuskure ne sai na gyara. To can a bakin sai suka ce Allah ma yana haka, har ma suka ce ba a taɓa bautata wa Allah da wani abu da yake so ba kamar bada. To kamar yadda muka faɗa ne cewa idan aƙida tamu ce mu ya kamata a tambaya a ji me muke nufi, sai bai yi haka ba, sai ya fassara da yadda ya ga dama. Alhali yanzu zan gayyaci ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malamanmu don ya zo ya ƙaryata shi. Ba wani bane zan gayyata face a Sheikh Muhammad Ridal Muzaffar a cikin littafinsa da ya rubuta akan aƙidojinmu, a littafin da ake kira da Aqaidul Imamiyya. Lokacin da ya tashi yin magana akan aƙidar mu ta 11 sai ya ce aqidatuna fil bada, aƙidar mu akan bada. Albada'u fil insani an yabdu lahu ra'ayun fi shay'i lam yakun lahu zalika ra'ayi sabiqan. Bada a wurin mutum shine ya samu wani ra'ayin da a da bai da shi, bi an yatabaddala azamahu fil amali alladhi kana yuridu an yasna'ahu, sai hakan ta sa ya canza azamar da ya yi na aikata aikin da a da yake so ya aikata. Iz yuhdithu indahu ma yughayyiru ra'ayahu wa amalahu bihi, sai ya zamo yanzu abin da zai sa ya canza aikinsa da ra'ayinsa shine ya same shi. Fayabdu lahu tarkuhu, sai ya ƙi aikata wannan aiki ɗin ba'ada an kana yuridu fi'lahu, bayan yana so ya aikata. Wazalika, hakan yana faruwa ne an jahali bil masalihi wa nadama ala ma sabaqa minhu. Hakan yakan faru ne akan rashin sanin abin da ya dace da kuma nadamar abin da ya shuɗe daga gare shi. Wal bada'u bi hazal ma'ana, to bada da wannan ma'anar yastahilu ala Allah ta'ala, abu ne wanda ya koru ga Allah maɗaukakin sarki, li'annahu, saboda irin wannan minal jahli wan naqsi, abin da ke haifar da shi shine rashin sani da kuma tawaya. Wa zalika, alhali rashin sani da tawaya muhalun alaihi ta'ala, abu ne wanda ya koru a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Wala taqulu bihil imamiyatu, ina barista yake? In imamiyya ba sa faɗan haka. Mu ya kamata mu yi bayani akan kanmu, ba kai ba. Gashi malaminmu ya kore abin da ka faɗa ɗin. Da wani dalili ka fito ka faɗi waɗannan maganganu?
idan cewa Allah ya yi bada, idan kalmar bada ne ta ruɗe ka, sai ce to lallai aiki ya same ka, domin kana da ingantattun hadisai da kuka ce Allah ya yi bada, wadda insha Allahu za mu tabbatar muku da haka a zama na gaba. Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.